daga rabbana sai imami na da ya zo a bayan su isa kuma dukkanin annabawa magabata kamar irin isa shi ne madafarsa shi ne alfaharinsa arzikin hausa da hakan suka samu komai bisa komai nai karantawa mai matsayi farko halitta ƙarshen aikowa ina ma ni ne mashin abu das a lokacin da ya sallama ma aikin da ya yi a ce ni na shake irin su musailama ko in zamo za wanda ya shake gulamu ɗan yahuda bai matsayin da ba a nema bai matsayin da ba a nema bai matsayin da ba a nema ai zuciya ai zuciya nake take umma sharifiya yar sayyida Khadija nana zuciyata nake take umma sharifiya yar sayyida Khadija shayar da mali kai godiya madadin halitta da rahama nana Allah salati kai ta yi mun habibu wanda kan boye ya shige can a gaibu subkatin mai me akwai kawo da babu halin gidan shi sahabi ne a sama shau'a madu na buro kwaji kan na madina cikin gona a cikin su ne muka samu gausu maulana ya taho da shaka abin ilahi mai himma ta cika zuciya ta da shauki na samu kaina a cikakken tafarki sai shiga tasba wakilin suluki shi ne shehina shehul aminillah Babar Hassan da Hussein salama alaiki labbaikun maulati wasu alaiki matar imam Aliyu Haidar Sadauki da jijiyar hadara haura umma so ya fito neman so ina so ya fito neman so ina ba kun gan shi can rai baya cikin salama kamarin akwai wahala gashi ba ta himma ya sa na kama gaba da shewar barhama ko ba mu da mun gani